Kai a ranar don Allah na sha tafiya na gaji. bari in gwada wani abu a kai gani. But yo, when OG on the block they call you mai suga kulfa idan fadan ta Mai gurasha zo nan. idan ka shirya zo ka bi mu kai duba kaki muka sa kaf cikin mu ba Mai gurasha nawa. kulfa idan fadan ta fi karfin ka kai ruga amma idan ka shirya zo ka bi mu kai duba kaki muka sa kaf cikin mu babu mai buga. What's up world na fito ne Kudi ka mai gurasha. 20 ne amma bi 30 dan dauka. ina da asiri gashi nan dauki shi kawa ya gaya muku shekaru ne basira shinshinan batulali Ya za ka kama yaran mutane kana duka lafiya? Don Allah ya saida mun gurasa akan naira asirin ya dawo zai shushe ya ce wai 230. Kafa dan fulani ai sauki yamma dan fulani. Kai ma ba shaushi ne a radu. da ba a samu a wata biti gasa slay beat sai ka ce sallar layya